Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh da shigowa tashar hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. A yau Najeriya tana fuskantar matsala kan matsala yayin da wata fitina ke kunnowa ba tare da mutuwar wata ba. Matsaloli ire-iren su cin hanci da rashawa wanda ya daɗe yana taka rawar gani a wannan ƙasa tun daga kan shugabanni har izuwa mabiya, yayin da kusan komai ya zamo sai da cin hanci, ba ƙwazo, hazaƙa ko kuma cancantar ka ba. Hakan ya janyo karyewar zuciyar jama'a da yawa musamman talakawa, yayin da ba sa samun abin da ya zamo haƙƙinsu. Garkuwa da mutane, wato kama mutum ko mutane, mace ko namiji, babba ko yaro, sannan a sa musu farashi kamar kayan kasuwa, a riƙe su har sai iyalansu sun biya su kuɗi wanda ake kira da kuɗin fansa. A wasu lokuta baya da suka wuce kawo izuwa yanzu an samu matsanancin yawan adadin cases na garkuwa da mutane. Sannan ga 'yan damfara wanda aka fi sani da 'yan yahoo, ka yi aiki ka tara kuɗi a banki, tashi ɗaya sai dai ka ga babu, da dai wasu ire-iren hanyoyin da suke bi domin kwashe kuɗin mutane. Ga kuma matsafa masu yin tsafi da mutane, wato ritualist, waɗanda har wasu ke kashe iyayensu, masoyansu, abokanai ko 'yan uwa, ko ma su sace yaran mutane don yin tsafi da su domin biyan buƙatansu na yin kuɗi. To wai me yasa waɗannan annoba ke ta afkowa ɗaya bayan ɗaya kuma akai-akai? Dalilai ko tushen farowar waɗannan fitinu ya ƙunshi abubuwa ne kamar haka. Na ɗaya, talauci. A bisa bincike kusan kashi 70 na population ɗin Najeriya na rayuwa da ƙasa da $2 a kowace rana. Mafi yawan yara suna mutuwa saboda yunwa da kuma cututtuka. Kasancewar iyayensu ba su da halin da za su ba su ingantaccen abinci mai gina jiki ko kuma kula da lafiyarsu yadda ya kamata. Na biyu, tsananin rashin aikin yi. Adadin lambobin marasa aikin yi na ta bunƙasa, yayin da burin samun aiki bayan kammala makaranta ga ɗalibai yana zuwa ƙasa a kowace daƙiƙa. Na uku, rashin ingantattun matakan ilimi. Kyawun matakai na ilimi yana daɗa ƙara yin ƙasa a wannan ƙasa. 14 ga watan Fabrairu ASUU sun tafi yajin aiki na wata ɗaya kan cewa gargaɗi ne wa gwamnati. Har suka yi ikirarin cewa idan gwamnati ba ta biya su bukatunsu gare ta ba, za su zarce wata ɗaya, kuma ba za su buɗe makarantu ba har sai gwamnati ta yi settling nasu. A nunin bincike, wannan zuwa yajin aiki ya fara tun shekara ta 1999 har zuwa yanzu. Wannan ya janyo course ɗin shekara 4 ya koma shekara 6 ko 7, haka ma na shekara 5 ya koma shekara 7 ko 8 da dai sauransu. Hakan ya sa mafi yawan ɗalibai na ganin karatun ba zai yiwu ba ko kuma ba shi da amfani. Hakan ya sa matasa da yawa suke faɗawa harkan da ba shi da kyau. Na 4, buƙatar yin arziki da gaugawa kuma a sauƙaƙe. Mafi yawan matasa sun daina ƙaunar jin kalmar jajircewa, ƙwazo, hazaƙa da kuma haƙuri. Buƙatarsu ita ce su biya buƙatunsu na yin arziki da sauri ba tare da sun sha wahala ba. Shin babu yadda za a kawo canji, dakatarwa ko kuma raguwar waɗannan matsaloli ne? Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke hana nema ko samun ci gaba a wannan ƙasa shine bambanci da kuma rashin haɗin kai. Mafi yawan lokaci akan samu rashin jituwa yayin da a tsakani kowa ke nuna bambancin yare, matsayi, addini da kuma aƙidu. Hakan ya janyo rashin taimakon juna da kuma rashin haɗin kai. Wace hanya kuke ganin ya kamata a bi domin shawo kai ko kuma magance waɗannan matsaloli? Wannan lokaci ne da muke buƙatar haɗin kanmu baki ɗaya domin taƙaita waɗannan annoba. Domin ku hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Kar ku manta ku danna subscribe kuma aje comment kan ra'ayoyi da kuma tambayoyin ku. Ku like, share kuma danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun saki kyakyawar sabon manufa bidiyo. wajibi ne. Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.